To barkamu da rana ga labaran duniya takaice tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Gwamnatin Najeriya ta yi hasashen samun ambaliyar ruwa a wasu jihohin kasar guda 15. Ma'aikatar Mali ta tarayya wacce ta yi wannan gargadi a madadin gwamnatin tarayya. Ta yi gargadin cewa dole ne a ɗauki matakan da suka dace a cikin al'ummomin da abin ya shafa. Sanarwar da ma'aikatar muhallin ta fita ta ce biyu bayan hasashen da ta yi na samun ruwan sama mai karfi a jihohin, za a iya samun ambaliyar ruwa tsakanin ranar 10 ga watan Agusta zuwa ranar 14 ga watan Agustan. Ma'aikatar ta yi wannan gargadi ne ta cibiyar gargadin ambaliyar ruwa ta ƙasa, wata takardar da daraktanta na sashen kula da zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa Malam Usman Abdullahi ya sanya wa hannu jiya a Abuja. Ta kuma yi hasashen cewa jihohin da ta yi hasashen a kansu sun hada da Adamawa da Bauchi, Nasarawa, Kaduna, Katsina da jihar Kebbi. Har ila yau akwai jihohin Kano, Neja, Taraba, Jigawa, Yobe, Zamfara, jihar Sokoto, Borno, Kwara da dai sauransu. Fadar shugaban kasa ta yi watsi da raɗe-raɗin da ake cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu yana fama da matsanancin rashin lafiya kuma ana shirin fitar da shi zuwa asibiti a kasar waje. A makon jiya ne dai cibiyar aikin jarida mai binciken kwakwaf ta Najeriya ICIR ta ruwaito cewa wasu majiyoyinta sun tabbatar mata da cewa tawagar likitocin shugaban kasa na ta shirye-shiryen fitar da shugaba Tinubu zuwa kasar waje domin neman magani. Cibiyar, kamar da yadda ta wallafa a shafinta na yanar gizo, ta ce rahotanni na nuna cewa shugaba Tinubu na kwance a gado baya iya zuwa ko ina, abin da ya janyo rashin gudanar da al'amuran shugabanci, inda ta ci mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilci shugaban a wasu ayyukan gwamnati. ICIR ta kuma ruwaito wani jami'i a fadar shugaban kasar da ke cewa an soke aikace-aikace da dama da ya kamata shugaban ya gudanar a farkon makon da ya gabata. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara ta fannin yada labarai dai Bayo Onanuga ya ce wannan labari babu kamshin gaskiya a cikinsa, yana mai shaida cewa kafar ICIR labarin ta bashi da tushe balle makama. Jam'iyyar ADC mai adawa ta musanta zargin da ake na cewa tana aiki ne domin mayar da mulkin kasar nan zuwa yankin arewa. Kakakin jam'iyyar na kasa Bolaji Abdullahi ne ya bayyana haka a zantawarsa da tashar Channels, inda ya bayyana haka a matsayin shaci faɗi mara tushe. Hakan na zuwa ne bayan tsohon ɗan takarar shugaban kasar a jam'iyyar a zaben baya Dumwebi Kachuka ya zargi jam'iyyar da yunkurin tabbatar da ɗan arewa a matsayin shugaban ƙasa. Abdullahi ya kuma zargi jam'iyya mai mulki da yunkurin jefa sabani a jam'iyyar ADC, inda ya ce suna sane kuma ba za su bari hakan ya yi tasiri ba. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta yi ƙarin haske kan samamin da ta kai Obasanjo Presidential Library OPPL da ke birnin Abeokuta a jihar Ogun. Jaridun dai na kasar nan sun ambato hukumar gudanarwa ta OOPL tana korafi game da abin da ta kira samamin tashin hankali da jami'ai fiye da 50 dauke da bindigogi suka kai ɗakin karatu da misalin karfe 2 na dare. Jaridun sun ambato cewa hukumar gudanarwa tana da jami'an EFCC sun kutsa ɗakin karatun suna harbi da barazanar kashe mutane tare da sanya fargaba baki ɗaya a mazauna wannan wuri. Hukumomin lafiya a kasar Sudan sun tabbatar da mutuwar mutum 63 sakamakon tsananin yunwa cikin mako guda kacal, cikin su kuwa har da mata da ƙananan yara a yankin Alfasha da ke fuskantar ƙawanya. Wannan dai na zuwa ne a yayin da rikici ke ƙara kamari tsakanin sojoji na gwamnatin kasar da kuma 'yan tawayen RSF a yammacin yankin. Wata majiya daga hukumar lafiya ta arewacin Darfur ta shaida wa AFP cewa mace-macen da aka tabbatar da su na waɗanda suka je asibiti ne, domin akwai iyalai da dama da suka binne 'yan uwansu da suka rasu ba tare da sun samu damar zuwa asibiti ba. To duka abin da ya sauka labaran na daidai wannan lokaci kenan. a suna na Fatima Alkasim Sufyan. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu labaran a shafukanmu na sada zumunta kan JKD Media da kuma JKD Media _ a shafin Facebook, Instagram, shafin nan na X har ma da Twitter
a kasance cikin ƙoshin lafiya.